Dokta an gama sa sola? An sa sola? An sa sola, ita ce ne. Wannan ba sa yi. Duk wannan sola ne. Ba mu da problem na wuta. Yara za su sami abin nan sosai ko? Wannan wani ne yake kwanciya. Waye yake kwanciya? Da ganin wannan wani ne yake kwanciya. Waye yake amfani da ganin? Waye yake kwanciya a wannan ganin? Wani staff? We don't want anybody a nan gurin. Why? Tun ba ya kwamishinan ba yara ba su zauna ba. Change it. Ma'aikatan waye ci su dinga kwanciya? Wajen su ne? Who is in charge? Kai dai baka sani ba. You don't know. Radio Alhaji ka bar nan ka zo mana. Muna lafiya da kuma wannan a dawo da shi gurin. A dawo da shi gurin. Something is missing. So it's complete. It's complete, sir. Su waye suke kwanciya a nan gurin? Tura shi kusa da shi. Ya nuna gashi nan ya yi datti ma ya yi ya a daina kwanciya. Najib, kar mu zo kwamishinan bayan ko da wuta ko ba wuta yara ba za su zama masu sola ne suke aiki suna yin aikin yawwa socket ai da mun ce kana saboda ba ta bankoki da wannan so kaga 24 hours in ba nepa akwai ga Duba Ahmad. Duba sosai. Ahmad duba sosai. Nan gurin akwai nurses table da ake A tsakiyar nan ba? akwai nan nurses table da ake sa kujeru da farin kyalle suna duba yara ko ya yaro ya kuka ko wani na za ta tashi ta je ta duba so a nemo wannan tebur a saka abin gwada da komai a very important.
Rama. It's strong, really strong. kudin kai kai za ka rubuta a gaya ku a sha labulaye ai ba ku gyara ba wato akwai wata roba ce da kuka ce za a saka roba ce da aka saka a dai gyara kuma kirkici roba ce a ce ba a zuwa a gyara waje ba hannu da mun ce ba za a sa hannu ba saboda kushin ake idea shi ne an saka net ana sauro ba zai shiga ba amma kuma zai shiga dama an saka net ana an hana sauro shiga amma an ban masa hanya ana that is the point so mu nemi wannan ya faɗi shi da kyau kuma zai kusa amma ga su ba a sa fansi da siga sai lokaci ba a sa reflection ne na jijiya idan jijiyar yaro tana aiki ko ba ta aiki sai yi reflection aka buga ya harba da nuna shi da child identification shi kuma wannan shi ma identification din ne na bracelet ake sa wa yaro ne saboda gane patient ne wannan gada na temperature ne wanda ake sa a hammata na temperature thermometer daga wani dan baby wannan duk equipment ne na asali sabon da shi ai su ne nan a wannan brand new ya risa brand new set kowane gado set ne kowane gado wannan ne da ci sai a ce wannan maka abin da kake wa aiki